yanzu kina ganin ni amma ta garin malam ga oyan musu hana auren da baba ya hana mawata hana kawai shawara to yanke mu jiya kamar mi amma ta wai kawai mu kashe kanmu to akwai kagiran ku ne ba ma sai da ya kwaba kawai mu je kogi kawai to tun da ke yanke haka nan bari kawai mu je mu kai ma ka gane kai ma ka gane ai ka gane kai ma ka gane kai ma ka gane in dai ga kogin nan mai asirin za a ba ko to ba za ki kana mu gani wani kawai kana ya ne zan biyu uku kawayata akan soyayya zan kashe kaina ni dai can ka mutu ya ira'an wallahi da kin haɗo ron gara ke mutu danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo